Kore. Ya. Mana za ka shiga? Ina zan shiga? Ni da gidan baka ce ina zan shiga? To kada gidanku lokaci ba yayi ba. Lokacin me? Lokaci ta yi. Lokaci ban gane lokaci ba. Karfe nawa muna kurle gida. Da rana tsaka ka ce ban gane lokaci ya lokacin me? Alhaji ya ci karfe 3 yayi kar a bar uban kowa ta shiga. Karfe 3 na rana? Na rana mana. Ka ababba ko ba? Ba ko? Ko da ka dan cikin gidan ne ba ka shiga. Gidan ubanka ne? Gidan to ka gidan da gidan ubanka ne ni na fi ka ga gidan gado da gidan uban. Ni yanzu kan mutu. Nan mutu. Ana baka ni gado a tura ni libiyar. Kai kana samun komai? Kuma buzayen nan fa an na koka gadi daga agadan zaka zo ka da shiga gida? To an dakka ni gadi ba sauran ku ne na yi ba. In dare bara na shiga. To da wani kana ni shiga gidanmu ni da gidanmu? Ba ka shiga. Ina hada ka da kare wallahi. Dan Alhaji ya sa doka baki ne fa aka na shiga ba mu yan gida ba. To ban ka tayi ka dan. Yanzu ko ajiya ne ta zaka ba ni barinta. Ko ajiya ne ta zaka ba ni barinta. Ku aka ce baki aka ce ba yan gida ba. To mu ba ko mun san ba ko. Mu Alhaji ya ce ko uban wane zaka kar a bari ta shiga gida ko. Ni da gidanmu? Uba to gidan ubanka a gidanmu. Mun ga dama sai mu kashe Alhaji mu zama mu ciki. Na rantsi da Allah yau sai ka koma agadas wallahi tallahi mun dauko ka cikin wahala mun baka gadi kana cin mai kyau ka sha mai kyau sai ka ce wai za ka kashe Alhaji? To sai ka gani. Ba kai guda gare shi ba? To ubanka za ka ce mu muna zama yaran shi kai kuma in ka tayi layar kana kare wacce. Kana barin gidanka ko ba ka bari? Ban gane ba. Kana wucewa ko ba ka wucewa? Ni da gidanmu? Za ka wuce ko ba za ka wuce? Ni da gidanmu ka ce wuce? Gidan ubanka ya mutu an raba gado ne? Gidan ba naka ba gidan ubanka ne ko? Talla da buzu ni ne fa. Abtu. Ko ba na buzu ne. Ina marin ka ba ka barin gure ka ko? Ina marin ka wallahi. Ni da gidanmu? Allah matsa mu shiga. Ubanka. Kai ma ubanka. Mu ubanmu. Ka zagi alfaji. Ka zagi alfaji. Ka bar gurin ka da Allah. Kai? Ni da gidan mu ka hana ni shiga? Ka je ka kama hotel gobe kana dawowa. In kama hotel? Kwarai kuwa. Ni da gidan mu ka ce in kama hotel? Ka je ka kama hotel gobe kana dawowa. Na rantse da Allah baka isa ba. Ba mu isa ba? Mana. Kana bari gurin ka ko ba ka bari? Ya abin da za ka yi. Kana ina? Barka dai. Barka dai malam. Yawwa. Ya kwabkari? Lafiya la wallahi. Alhamdulillah. Ka da ka siye? Napkin ne wannan? Wannan tabulle. Tawul? Tabulle. Wannan ai wanduna ne. Bargob ne. Bargob ne. Mu za nan kuma fa yanzu kun waye ko? Kamar yabun waye mu da mun zama a cikin abuga gani a cikin zindir ka sai mun zandar ne. Zandar da ni dan nan jiga ne wallahi mota ta ce ta lalace wallahi. Mota ya lalace a cikin sahara. Wallahi zan je Agadas. Za ka gare mu? Wallahi ni madam Agadas ne. Agadas ne? Zaman zindir ne ya kawo ni nan. Wallahi tallahi Allah sarki. Wallahi tallahi wannan kuma zai yi kyau saboda ban zo daga karamin wando ba wallahi. Ba karamin wando aka yawo? Wallahi. Ba a gudun fabde? Fyaɗe waye zai mun fyaɗe? Ba a gudun fabde? Nawa wannan? Wannan ka ba mu jaka 20. Me? Wannan da ka ba mu jaka 20. Duka koko guda daya? Guda daya mana. Jaka 20? Jaka 20. Ban ga bindigar ba to ai. Bindiga? Don hoshi ne ni. Kace jaka 20 in muka buga sa akwai nan jiya ba kusan 16,000 kenan guda daya. 16,000? To ba mai kwari na ba. Wanga in ka sabka shi ba shi datti. Ba shi lalacewa ba shi kwabnewa. In kan yi kuka gare haba ka mutu wannan kabari ba sai a kai ka da shi. Wannan din? Kwarai kuwa. Allah malam zaka siyan mun ka siyan mun. Me ka rage a ciki? Na siya $40. Menene $40? $40. A kudin Liberiya nawa? A kudin Najeriya naira 80. Kudin Liberiya naira 80? La ilaha illallah zai kashe ni. Jama'a ga barabuwo. Barabuwo. Kai. Ubanka za ka shi. Barabuwo jama'a.
na ransa da Allah ubanka za ka ci ina barin baka mi za ka bani barin baka wani abu